san ka nake, ni ma san ka nake shugaba. Bismillah rabbana ta'ala ya hasbana, yau ma bege nake so zan wa majingina. Masanin ka zahiri da buya ya rabbana, ka dafa mini in masa kuma inda na ci gaba. San ka nake, ni ma san ka nake shugaba. Kara salati ilahu kun manufar mai yabo, kun sirrin zahiri da buya mai yin rabo. Alaye har sahabu ma su babbar rabo, a sami na har sayyada batula yar shugaba. Shakki tani da jiyali Allah sa da su, har shak Usman sa kan annabi sun da su, har shak Barhama ma a sanya ciki har da su. Shak Sharifi Sani bai bi wani ɗaha ba. San ka nake, ni ma san ka nake shugaba. Allah kare uban mu kan duk wani maiki, dan ya ce yau a so annabi sun kai. Kage da sharrika a kan shi suna jajjayi, annabi shaidar ka ne ya mu bar yan uba. A nan kullum za na ce ku zo duk mu yi gaisuwa, kun me faɗakar da ni na gane mai taguwa, kun malam Mustapha yan kwani nake zuwa. Allah kai mai abin da ba kai wa waninsa ba. San ka nake, ni ma san ka nake shugaba. Sallama ga mai afuwa Sidi mijin Mariya, sallama ga yan tacce wanda ya zo shi ɗaya, sallama ga alfaharu wanda yake samaniya, sallama ga na farko wanda yake a can gaba. Ni ban da abin yabo bayan ka na jina, duk girma babu ne sai na kamila zina. In na ji mai wawanin ka sai zafi rai ya kuna, in ce ya san da kai wai ko bai san ka ba. San ka nake, ni ma san ka nake shugaba. Ga magana zan faɗa amma ba zan yi ta ba, zan ɓoye in shiru sai mun haɗa shugaba. Yadda nake ji a kanka ba zai yi in faɗa ba, sai dai in ce kawai ka ƙara mini nai gaba. Masu yabo na ta yi kan girman shugaba, masu faɗi na faɗi kan ƙadarin Mustapha. Allah kuma ƙara girmama ka yake na gaba, kowa in ka tambaya zai ce bai san shi ba. San ka nake, ni ma san ka nake shugaba. Ya sanadin rai jiki ka taka lau mutaka, ya haji al'amin ka jawo ni jikinka, ka ƙara baiwar yabo na dinga yi mamafaka. Ka san bana da gwani bayan ka abin yaba. Ni kai na gani cikin sallah sai na faɗa, da sunan ka ake yi mai bautar baharin nada. Ahmad kuma Mahamud Allah ya harhaɗa, dole hakan za a yi ko da ba a so shi ba. San ka nake, ni ma san ka nake shugaba. Ko kalmar tuba sai da ta raba da shi, wanda ya zo mutuwa zai yi shahada da shi. Na ji tambayar kabari har a cikin da shi, wanda ya rike ka ba za ya wulakanta ba. Girman ka daban yake, matsayin ka daban yake, kadarin ka daban yake, dole a bar shi cike. Duk wani mai tambaya a kanka ya tsallake, dan kai a hakan kake ba a iya buɗe ka ba. San ka nake, ni ma san ka nake shugaba. Girman ka ake faɗi ban jiyo na wanin ka ba, wayar ka ake faɗi ban jiyo ta wanin ka ba, kyautar ka ake faɗi ban jiyo ta wanin ka ba, hasken ka ake faɗi ban jiyo na wanin ka ba, ɗabi'ar ka ake faɗi ba a faɗi tasa ba, haƙurin ka ake faɗi ban ji an faɗi nasa ba, kyautar ka ake faɗi ban jiyo ta wanin ka ba, ƙarfin ka ake faɗi ban jiyo na wanin ka ba, bautar ka ake faɗi ban jiyo ta wanin ka ba, karamcin ka ake faɗi ban jiyo na wanin ka ba, mulkin ka ake faɗi da adalci na gaba, far'ar ka ake faɗi yarda ka mun shugaba. Ni kai na rike gwani mai zan da wanin ka ni, a komai kai ka cika babu kamar ka gwani, kuma komai kai mana mai waka wani izini, hanya ta wanin ka walla ba a fille ta ba. San ka nake, ni ma san ka nake shugaba. Ni wannan ke saka ni mamaki yan uwa, in ga da wannan gwanin
ban kama ta goge ba. Ku farka ya ƴan uwa mu gane ina muke ne, wai waye za mu bi ya kai mu gurin rabu ne, waye duk wautar mu me sawa a bar mu ne, dan shi ake yi mana gobe mu cancanta ba. San ka nake ni ma san ka nake shugaba, duk kuma kyale ruhin shi da mukami daya, mu faɗe shi mu yabe shi mu yaɗa kalmar mu daya, mu haɗe kanmu duk mu shaidawa duniya annabi sak mu muke ba za fa mu ɗau gaibu ba. Ya me nan da can Allahu da ɗan kula, kai ne ka ɗaya mun baitocin ga na kammala, ka ƙara dan Fatima diyar manzo kamila, na dinga ruwan baitika kamar bani na yi ba. San ka nake ni ma san ka nake shugaba, salati Allah da ɗa kuma sanin zuciya, ya shafe duka salatika da kai mai Allah a ba, ya dinga tawawwan zuwa gumbai magana ɗaya, dan saka ƙara mini ƙaunar sa mijin Mariya. San ka nake ni ma san ka nake shugaba.